إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ويهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. ويحلفون بالله كافنتا ويحلفون بالله كافون ده آية قدا ويحلفون بالله ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. ويحلفون بالله كما سنا رنسوا da Allah innahum lama'akum su suna tare da ku wa ma hum minkum alhali su ba tare da ku suke ba walakinnahum qaumun yafraqun sai dai su mutane ne matsorata law yajiduna malja'an da sun samu wata malaba au magharatin ko wani kogo ko wasu koguna au muddakhalan ko ta hanya ta cikin ƙasa lawallau ilaihi da sun juya zuwa gare shi wahum yajmahun su suna ɓuya a wa'annan wuraren. Har yanzu dai Allah yana ci gaba da ba da labarin munafukai da kuma fallasa su a cikin wannan sura. Mun ji tun farko cikin ɗabi'unsu yawan rantsuwa da Allah akan ƙarya. Gashi kuma yanzu Allah ya gaya mana wa yahlifuna billahi suna rantsuwa da Allah innahum laminkum cewa su daga cikinku suke wa ma hum minkum su kuma alhali ba cikinku suke ba walakinnahum qaumun yafraqun sai da su mutane ne wanda suke nuna hali na tsoro da firgita saboda ba su da gaskiya. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. في النبي أسوشي مقريتا ne ga tsoro da haka Allah siffanta su da duk lokacin da suka samu wata dama to za su gudu su bakku in sun samu maɓuya malaba to za su je su ɓoye za su je su fake in ma suka samu kogo wanda za su shige cikin shi su ɓace a daina ganinsu za su yi haka haka da za su samu muddakhalan wata mashiga a ƙasa nafaq a cikin ƙasa da sun shiga. Da ka ibn kathir rahimahullah ta'ala yake cewa anan yukhbiru ta'ala nabiyahu salawatullahi wa salamu alai Allah yana ba manzon shi labari aminci Allah tsirar Allah su tabbata gare shi an jaz'ihim wa faz'ihim wa faraqihim wa hala'ihim Allah yana ba da labarin firgitar munafukai tsoronsu mutane ne matsorata annahum
yahlifuna billahi innahum laminkum yaminan mu'akkadan, suna rantsuwa mai ƙarfi cewa su suna tare da ku, wa ma hum minkum ai fi nafsil amri, alhali ba cikin ku suke ba a hakikanin al'amari, jikunkunan su ne tare da ku amma zukatansu ba su tare da ku. walakinnahum qaumun yafraqun ai huwa alladhi hamalahum ala alhalifi, sai dai su mutane ne matsorata wanda tsoronsu ne yasa suke rantsuwar ƙarya. law yajiduna malja'an ai hisnan yatahassanuna bih, da sun samu maɓuya wadda za su ɓoye kansu a cikinta, su katangance kansu a wurin, wa hirzan yataharrazuna bih, da wata mafaka da za su shige su fake a cikinta, wallahi da sun yi haka. au magharatin, ko wasu koguna, wahiya allati fil jibal, su ne kogunan da suke cikin duwatsu. au muddakhalan wa huwa sarab fil ard wan nafaq, ko kuma nafaq, da ku mutanen makka ne da kun san nafaq, dan makka akwai nafaqo da yawa, akwai anfaqu a makka da yawa, hanya da za a yi cikin ƙasa ko tsakanin dutse da dutse ko cikin dutse, to da sun samu irin wannan hanya, ko da wace irin mafaka ko wace irin maɓuya da za su same ta, da sun ji sun ɓoye sun bakku. qala zalika fi thalatha ibn abbas wa mujahidun wa qatada. abdullahi ibn abbas da mujahid da qatada su suka fassara wa'annan abubuwa din guda uku: malja'an, magharatin, muddakhalan, suka ce wa'annan abubuwan da muka ji su ne. lawallau ilaihi wa hum yajmahun, da sun yi sauri sun juya da sauri sun je ɗaya daga cikin wa'annan mafakku guda uku, sun fake sun suturce kansu sun ɓoye kansu a cikinsu. ai yusri'una fi dhahabihim ankum, da sun gudu a guje sun bar ku. zama da ku mumine masu imani dole ne zama masu, la'annahum innama yukhalitunakum karhan la muhabbatan, domin suna zama da ku ne akan dole. zaman su da ku ba soyayya bace ta haifar da shi. waddu annahum la yukhalitunakum, kullun suna fatar su dai ba za su kasance tare da ku ba. walakin lidarurati ahkam, to wannan shi kada ya zaunar da su a cikin ku, domin lalura tana da nata hukunce irin wannan aya na taba karanta ta ga wani dan buraza, akwai wani fitaccen dan buraza a Sokoto, yake ce mani, malam kuna ce mana yan buraza, kuna ce ma wasu malamai yan Saudiya yan buraza, alhali suna karanta da aƙida. wane ai ya karanta da littattafan aƙida, wane ma ya karanta da littattafan aƙida, wane ma ya karanta da littattafan aƙida. to yana ban misalin malaman Saudiya yan buraza irin su Dr. Safar Al-Hawali, lecturer a jami'ar Ummul Qura, yace ba ya karantar da aqidatu tahawiyya ba a masallacin Amir Mut'ib da ke Jidda, wane ma yayi kaza, wane ma yayi kaza. to bai san, Allah na tuba ta bakin mata, bai san cewa ni Allah na tuba na san mabugarsu ba, sai da karanto mai wannan aya, sai na ce mashi law yajiduna malja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. da in nuna mashi duk wani malamin baraza
da ka gani duk wani ɗan ikhwan da ka ji yana karantar da aƙida yana kuma nuna cewa shi ahlus sunna ne, to wallahi law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Dole ne kawai da haka ɗan ikhwan ɗan buraza in ka je na magana aƙida ko yana cewa mu ahlus sunna ne, to wallahi tallahi ya ga sunna ke ci, da haka baya da abin da zai yi inda yana so a saurare shi, dole ce shi dan sunna ne, dole ce shi ahlus sunna ne. Amma wallahi da zai samu wata mafaka ko wata maɓuya ko wata majingina, wallahi da ya bar sunna, da ya bar ahlus sunna. Ai daga nan mutume na bai sake magana ba, ya san na san mabugarsu. To munafukai su ma haka suke, zama da muminai dole ne kawai ya zama musu, amma ba su son sunna, ba su son ahlus sunna, sai in abun ya zama musu dole, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a nan. In ya zama dole babu yadda za su yi, sai su zauna tare da ahlus sunna, amma ba bukata suke nan ba, ba manufa suke nan ba, amma zaman ya zama dole. Da haka ya ce wa waddu annahum la yukhalithunakum, Allah suna fatar ba za su yi hulɗa ta kafaɗa da kafaɗa da ku ba, walakin lidarurati ahkamun, sai dai lura tana da nata hukunce ai irin wani ya ta faruwa, irin su Salman al-Auda a Saudi Arabia sun karanta da Bulughul Maram, sun karanta da littattafai na sunna daban-daban, irin su Aidul Qarni haka. Nan ma da na ga dama da na gaya muku sunayen 'yan buraza waɗanda suke jingina kansu ga sunna. Akwai su a Sokoto, akwai su a Kano, akwai su a Bauchi, akwai su a wurare daban-daban, za a ji suna karanta da sunna, amma wallahi tsabar 'yan buraza ne, tsabar 'yan ikhwan ne. Sun ga kawai kaso sunna tana ci, an baje kolin sunna a kowace kasuwa, sau gaba da za su yi sai su fito suna koyarwa suna karantarwa, amma wallahi ba ahlus sunnan bane. Yadda munafikan nan Allah ya nuna mana, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. To su ma haka suke, su ce suna tare da ku, suna tare da ahlus sunna, amma wallahi ba tare da ahlus sunna suke ba. Matsorata ne, ke sa taba hudu ba a nan mai taken matsorata ne. In suka haɗu da shugabanni sai su narke. To haka abin yake, duk ɗan ikhwan, duk ɗan buraza, wallahi matsoraci ne. Za ka ji shi akan membar yana ta faɗa, gwamnati bata yi ba, ta yi, yana ta kuma baki. Amma da sun haɗu da shugaba sai gana dukar da kai, Allah taimake ku, muna jin kokarin da ake, kuma wallahi ƙarya ce, tsoro ne. To haka wa'annan munafukai suke ƙwarai. Waddu annahum la yukhalitunakum, sun yi fatar ba su ma zauna tare da ku ba, walakin lidarurati ahkamun, sai ne ita lalura tana nata hukunce. Lalura na sa mutum ya yi abin da ba shi ya so ya yi ba, to shi ke sa suke irin abin da suke yi ba dan suna so ba. ولهذا لا يزالون يخالطونكم، لا يزالون في هم وحزن وغم. Dan haka ba su gushewa cikin damuwa da bakin ciki koyaushe. لأن الإسلام وأهله لا يزالون في عز ونصر ورفعة. domin suna ganin musulunci bai gushe ba kullun gaba dai. Musulmi ba su gushe ba kullun gaba dai. La yazaluna ba su gushewa fi izzin a cikin girma wa nasrin da taimakon Allah
wa rif'atin da ɗaukaka kullu haka suke. Wannan shi ya cuci da yawa daga cikin shugabannin izala musamman ɓangaren Kaduna a lokacin da Balalo ya ce duk wanda yake jingina kanshi ga sunna ya zo mu yi tafiya tare da shi. To wallahi wannan ya cutar da tafiya izala a ɓangaren Kaduna, dan da yawa wa'inda ba yi izala ba sun shigo sun yi ɓarna. Har jami'an nan suka ce wa jami'atul salam wai suka ɗauko wani wai shine shugaba kuma ɗan buraza ne. Na taɓa hudu ba akan wannan na faɗi wannan. Wani lecturer ne a Katsina, asalin shi ɗan Sokoto ne, amma izala ta jawo shi wai ya zama shugaban tsare-tsaren yin jami'atul salam. Na ce hayya ba ku san waye ba ƙwarai. Kuma ka ji taron nan da aka yi na samina a Abuja, aka ta gayyato 'yan buraza suka ta zuwa suna gabatar da takardu. Kusan ni wallahi ban ga wani malamin sunna ba wanda aka ba takarda ya gabatar da ita. To 'yan ikhwan dole sai mun san ba 'yan uwanmu ba ne, 'yan buraza sai mun san ba ahalus sunna ba ne, tafiyar suna ta bambanta da su, amma wallahi suna shigowa cikinmu za su dame tafiyar, wallahi za su dame sunna, za su dame tafiyar sunna, za su jagwalgwala ta, za su dawo da ita baya. Kwarai, abin da ke faruwa kenan. Da ka dange mu ahalus sunna, ku yi haƙuri ma in ce dange mu 'yan izala. Wallahi kai ku yi tafiya da duk wanda ba ku ba, a tsaya a tantance. Alhaji Bashir ɗin nan wai ɗan izala ne tun farko koko a nemi tarihi ne, ya tarihin shi yake, an tabbatar da cewa lallai ɗan izala ne, ɗan sunna ne, tare da shi ake, sannan a yi tafi da shi. Amma ce dan ka ce kai ahlus sunna ne kawai a jawo ka, wallahi ba ta yi, wallahi ba ta yi. Sai su kai ku su baro. Ina tunawa wata shekara na je umra, Allah da iko ne ya haɗa na ɗaki guda da margayi Abubakar Giro, Allah ji kan shi. Yake ban wani sirri, in faɗi ko yin shiru. A sirri fa ne. A'a, aikin malam ya rasu, wani makirci ne wasu 'yan ikhwan suka yi mashi, aka so a jefa cikin tafiyar. Wani DSS ya ba shi sirri cewa Allah malam ku yi hankali, 'yan ikhwan ne wa'annan mutanen, kar ku yi hulɗa da su. Tuna ji ko wannan ma ya isa, kwarai, wannan ma ya isa. Kuma lokacin gwamnatin wannan mai sunansa na Misir ɗin nan, Mursi, lokacin gwamnatin Mursi, suka so su haɗa izala da su Mursi, kwarai. Allah da iko ne, sai jami'in cikin farin kaya ya gaya mai malam Abubakar Giro, to Allah ku yi hatara, wani mutane ba ahlus sunna bane, kar ku yi tare da su, ana ganin ku tare shi kare izala ta gama yawo, za a sa izala cikin 'yan ta'adda. Wallahi tallahi mala, kwarai. Yanzu ba gashi a Siriya to ba an gano su zazzaki 'yan ta'adda ne, ƙungiyar zazzaki ƙungiyar ta'addanci ce, har Najeriya ta fito ta faɗa tun lokacin Buhari ce su 'yan ta'adda ne. Saudiya kuma ta ce 'yan ikhwan 'yan ta'adda ne, kuma an rubuta cewa su 'yan ta'adda ne. Ana zuwa nan Najeriya ma sai an ce su ma Najeriya ta faɗa a gwamnati cewa 'yan ikhwan 'yan ta'adda ne, kwarai. To gudun kada a jefa izala cikin 'yan ta'adda, wannan jami'in tsaro na DSS ya ba Malam Abubakar Giro wannan likin din. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya jikan Malam Abubakar Giro. فلهذا كلما سر المؤمنون ساءهم ذلك. Dan haka duk lokacin da aka faranta wa muminai rai, to wannan kuma zai bakanta ma munafikai rai. Duk lokacin da Allah ya yi wani fatahi, ya yi wani buɗi, ya yi wani taimako ga musulmi muminai suka yi farin ciki, to sai wannan ya ɓata wa munafikai rai. Fahum yawadduna Allah yukhalitu almu'minina, su suna fatar ba su ma zauna da muminai ba, suna wannan fata, amma zaman su da muminai dole shi ta kawo. To haka wallahi 'yan ikhwan suke,
duk ɗan ikhwan duk ɗan buraza ka gan shi tare da ahlus sunna wallahi dole ce. Haka wallahi ke ta mamaki har taron nan na Qur'ani za a yi Abuja na ji wani malami na cewa wai malam wani a Kano shi ya fasara mana kalmar, na ce hayya ɗan ikhwan ne mai haɗa ku da shi. Da haka matukar masu da'awar sunna, tun daga da'awar sunna ta ƙungiya wallahi ba a cin nasara in ana tafiya da 'yan ikhwan. Na ku nemi 'yan uwanku salafawa, salafawa su ne masoyanku, su ne abokanku, su ne danginku, su za su taimaka maku, ku taimaka masu a tsaya kan abin da manzan Allah da sabai suke kai. Ma kaka damu da wane yana da mutane, wane gwamnati tana yi da shi, wane lecturer ne a jami'ar kaza, wane professor ne, doctor, daga sai da wani lakubban suna tada mutane da hankali, kuma Allah duk kura ce, wallahi tallahi duk hanko ce ƙwarai. Ba lallai ne duk wanda aka ba wannan lakabin ya cancance shi ba, wallahi tallahi ko a fannin da ya karanta ba lallai ba ne. Kuma ya kamata mu fahimci in an ce wannan prof, wannan doctor, ba fa yana nufin dukkan ilimoma ba. Ya kamata ku gane wannan. A wani fanni ne zai iya zama prof, a wani fanni ne zai iya zama doctor. Ta da kada wannan abawa ya ba ku tsoro da an ce wannan prof ne, wannan doctor ne. Ko da ke muna faɗa wannan magana sai ce ba mu da takarda, haushi muke ji, hasada muke yi, kuma wallahi sun sa abin da muke faɗa dinnan gaskiya ne. Ina magana takarda a wajen gaskiya. To ayi hattara, duk wanda ba mu ba ya tafi can. Mu muna nan tare da mutanenmu, ahlus sunna, yan uwanmu, danginmu, komai karancin mu Allah zai taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haq la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Na kada ku ji tsoro, ku dai ku tsaga sunna. Duk yadda aka kada, aka raya, duk yadda aka tankada, aka reraya, ku tsaya kan sunna. Wanda ba ku ba, ku ta fata ya zo ya zama tare da ku, a zo a tafi. Don wallahi ba jin daɗin mu bane wani ya fanɗare ya bar sunna. Wallahi ba jin daɗin mu bane, ba murnar mu bace. Raddin da muke yi Allah ne ya samu yi, manzo Allah ne ya samu yi. Don Qur'ani yana ɗauke da raddi, wannan duk ba munafikai bane. Ga har Allah ta masa raddi, yana tona asirin su. To duk wanda yake ba kan gaskiya ba, fallasa shi, yi masa raddi daidai ne. Kuma ka rudu da wasu malamai masu cewa ai dama ban so in yi magana ba. Baka so ka yi magana ba? Ana sukar addini, ana bata addini, ka ce baka so ka yi magana ba? Dan ko na yi magana sai idan an zo akan gaba, idan muna kan wata gaba sannan mu yi magana akan kaza. Ya dan bid'a zai yi barna, ka ce kai baka so ka yi magana ka yi masa raddi ba, wai sai ka zo kan gaba. Yaushe za a kai kan gabar? Yaushe za a kai? Ai an kawo kan gaba. Da dan bid'a ya yi barna an kawo kan gaba, kar a masa raddi. Dan kariya ne ga addinin Allah. Yanzu kamar jami'in tsaro ne ce kada ala jama'a a kyale kowa ya abin da ya ga dama. Najeriya a bar kowa ya yi abin da ya ga dama. Ba 'yan sanda, ba soja, ba SS, ba kaza, ba kaza. Kowa ya yi abin da ya ga dama. Za a zauna lafiya? Ƙasar za ta ma zaunu? Ba za su zaunu ba. Dole a samu jami'an tsaro masu sa ido. Don duk wanda ya ba daidai ba a hukunta shi. Ta haka addinin nan yake. Duk wanda bai yi ya yi ba daidai ba a hana shi yin ba daidai ba. A yi masa raddi, a faɗa ya yi ba daidai ba. Munafukan nan suna hau sallah tare da musulmi, suna aikin hajji, kai har jihadi suna fita. Amma ka je da Allah ke tona asirinsu, ba cikin ku suke ba. Jama'a ku sani, ba cikin ku suke ba. Gashi Allah na faɗi kwarai, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Allahu akbar. Kace ba za a yi raddi ba? Gashi Allah na cewa suna rantsuwa da Allah akan ƙarya, cewa su suna tare da ku. Allah na gaya maku ba tare da ku suke ba. Walakinnahum qaumun
yafraqu cewa da suke suna tare da ku tsoro ne da sun samu hanyar gudu su bar ku da sun gudu sun bar ku shine ma'anar law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallu ilayhi wa hum yajmahun suna samun mafaka matsera maguda za su gudu za su tsere za su fake su gudu su bakku dan ba su son zama tare da ku shine yanzu a ce wannan ba daidai bane kuna raddi mutane suna tare da ku kuna ta wai ba tare da ku suke ba to mu yanzu Allah ne ya gaya mana Allah ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tare da shi munafikai ba tare da shi suke ba to haka ahlus sunna duk wanda bai tare da ku a cikin aqida ka ku yi tare da shi ba maganar siyasa bace balle mu ce muna buƙatar ƙuri'a kowa kwarai aqida ce wadda muke bautar Allah don haka sai namu sai sunna ko ba haka ba yawwa jamujin ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولا أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله وسيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون ومنهم من يلمزك في الصدقات daga cikinsu kuma akwai masu yi maka zunɗe a cikin sadaka masu aibata haka kenan fa in utu minha idan aka ba su wani kaso daga cikinta radu sai su yadda ka ji su shiru wa in lam yu'tu minha in ko ba a ba su wani kaso a cikinta ba idahum yaskhatu sai ga suna hushi sai ga suna ta hushi don gudun su duniya in an ba su yi shiru in ana masu su ta suka walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu da dai su sun yadda da abinda Allah da manzon Allah ya ba su wa qalu hasbunallahu suka ce Allah ya isan mana sayu'tina Allah wa rasuluhu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasulihi da sannu Allah da manzon shi za su ba mu daga falalar shi ko da sannu Allah zai ba mu daga falalar shi wa rasuluhu da manzon shi inna ila Allah raghibu mu zuwa ga Allah muke kwadayi wannan aya ko ta sauka ne akan Dhu Khuwaisira at-Tamimi wani shaƙi mutum ne ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayin rabo ƙarara ya tashi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rabo ba a yi daidai ba wannan rabo ba a nufi Allah a cikin shi ba a wata ruwaya wannan rabon ba ya adalci a cikin shi ba tir da wannan magana ta shi manzo Allah ce tir da kai wa zai adalci idan ban yi adalci ba to ire-iren shi da shi wannan mutum Dhul Khuwaisira at-Tamimi da shi da ire-iren shi Allah ya saukar da wannan aya a kansu Allah ya ce wa minhum daga cikinsu akwai man wato daga cikin munafukai akwai man yalmizuka fi sadaqa ko waɗanda suke maka kyaface wato suke aibata ka a cikin rabon sadaka dan ganimar Hunain da aka samu annabi sai fifita wasu ya ba su kaso mai yawa mutanen Madina gaba ɗaya bai ba su komi ba kamar da muka ji a baya to sai wannan munafiki ya wannan magana sai Allah ya saukar da wannan aya akai wata ruwaya wasu kudi ne aka kawo na zinari annabi ya rarraba su ga wasu bai ba wasu ba saboda wata rana annabi ya ce nakan ba wani in hana ma wani shi wanda na ba da in tsare addinin shi shi ma wanda na hana ma na san karfin addinin shi ko an bashi ko ba a bashi ba zai yi don kasan wani in mun samu mu yi sunna inda ana samu da mu za a yi
in ba a samu to wallahi ba a yi da mu a samu wasu to inda munafukai haka suke da haka wannan munafiki ya zo ya wannan magana ya soki annabi a cikin rabon da annabi ya yi kamar za mu zo makaranta to ga ɗabi'a su Allah ya faɗi in an ba su su yadda in ba a ba su ba su yi hushi su ta maganganu sai Allah ya nuna ai ba haka ya kamata ba ba haka ya kamata ba abin da ya kamata ku yadda da abin da Allah ya baku da manzon Allah tun da rabo ne abin da ko ya shigo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya ba da shi abin da manzon Allah ya rabar kuma Allah ne ya ba da shi don haka nan ya gwama Allah da manzon Allah to da sun yadda da abin da Allah da manzon Allah ya ba su suka ce Allah ya isan muna kaga na wurin wajen isa suka kaɗe ta Allah suka ce da yake wajen bayarwa ne suka ce da sannu Allah zai ba mu falalarsa da kuma manzan Allah tunda abu ne na miƙawa shi ma manzan Allah sai ya shiga ciki inna ila Allah raghibu mu ji kuma abin da Ibn Kathir ya ce ya qulu ta'ala wa minhum ay wa minal munafiqina Ibn Kathir ya ce daga cikin munafikai man yalmizuka ay yu'ibu alayka akwai wanda suke aibata ka fi qasmi sadaqat a cikin rabon sadaka idza faraktaha wa yatahimunaka fi dhalika in ka rarraba sadaka sai su dinga tuhumar ka a cikin wannan rabon wa humul muttahamuna al ma'bununa alhali su ne abun zargi ba kai ba وهم مع هذا لا ينكرون للدين وإنما ينكرون لحظ أنفسهم sanan duk hushin da zai yi shi munafiki duk hushin da munafikai za su yi suna kumfan baki don ba a ba su bane su amma da za a ba su kowa ya rasa ai shi kenan an yi daidai in ka ji suna kumfan baki an yi ba yi adalci ba ba yi adalci ba ba yi rabo daidai ba to su an ne abba ba da ba suna yi don addini ba ne suna yi ne don kansu wani hada kal don haka Allah ya ce in utu minha radu in an ba su sai su yadda wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatu in ba a ba su ba sai su dinga hushi ai yaghdabuna li anfusihim suna hushi don kansu قال ابن جرير أخبرني داود بن أبي عاصم قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بصدقة فقسمها ها هنا وها هنا حتى ذهبت ابن جرير يجي داود ابن أبي عاصم يابان labarin cewa an kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam wasu kuɗi sai rarraba su nan da can har kudin suka kare qala wa wara'ahu rajulun min al-ansar a bayan shi akwai wani mutum cikin al-ansar fa qala ma hadha bil adl ma hadha bil adli fa nazalat hadhihi al-aya sai wani mutum yace ba yi adalci ba to sai wannan aya ta sauka fa qala qatada fi qawlihi wa minhum man yalmizuka fi as-sadaqat yaqulu wa minhum man yat'anu alayka fi as-sadaqat ma'ana ayar kenan wasu suna aibata ka a cikin rabon sadaka suna sukar ka in kai rabon sadaka wa zikira lana anna rajulan min ahli al-badiyati hadithu ahadin bil badiyati an ba mu labarin wani ba kauye ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen manzon Allah wa huwa yuqsimu dhahaban wa fidda ya tare da manzon Allah na rabon kuɗi na zinari da azurfa qala ya muhammad wallahi la in kana Allah amaraka an ta'dila ma adilta yace Allah ya umarce ka da kai adalci amma nan ba kai adalci ba faqala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam wai hak man za ya'dil alaik ba'di manzo Allah ce kai tonka wa zai maka adalci bayana kana da adilin mutum iri na thumma qala nabiyullah sannan manzo Allah ya ce ihdaru hadha
wa ashbaha. Jama'a ku kiyaye wannan mutum da ire-iren shi, ku kiyaye su. Fa inna fi ummati ashbahu hadha, domin cikin al'ummata za a samu mutane kwatankwacin wannan mutum. Yaqra'una al-Qur'an la yujawizu taraqiyahum, za su dinga karanta Qur'ani amma Qur'anin bai wuce makoshin su. Fa idza kharaju faqtuluhum, in sun bayyana ku karkashe su. Thumma idza kharaju faqtuluhum, in suka sake bayyana ku karkashe su. Thumma idza kharaju faqtuluhum, in su sake bayyana duk ku karkashe su. وذكر لنا أن النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقول والذي نفسي بيده ما أعطيت شيئا إلا ولا أمنعتكموه إلا إنما أنا خازن. maza ana ce ban baku komi, ban hana muku komi, sai abinda Allah ya baku, sai abinda ya hana ku, ni kawai mai rabo ne. Wa hadha alladhi dhakarahu Qatada shabihun bima rawahu Shaykhan. Wannan abu da Qatada ibn Da'ama Sadusi ya faɗa yana daidai da, yana kama da abinda Bukhari da Muslim suka ruwaito min hadithin Zuhuri, daga hadithin Zuhuri, an Abi Salama daga Abu Salama, an Abi Sa'idin daga Abu Sa'idin fi qissati Dhul Khuwaisira, a kissar Dhul Khuwaisira, wasmuhu Khurqus, sunan mutumin kenan, kaji mugun suna, sunansa kenan Khurqus. Lamma atarada ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya gitta mu manzon Allah hina qasama ghanaim Hunain, lokacin da manzon Allah ya rarraba ganimar Hunain. Faqala lahu, yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, i'dil, yi adalci, fa innaka lam ta'dil, domin kai baka yi adalci ba. A'udhu billah. Faqala laqad khibtu wa khasirtu in lam akun a'dil. Annabi ce aku da kuna tabe, ai da kuna yi hasara in bai yi adalci ba. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة ما الله يجي وقد رآه مقفيا بايا متمي يا جوا زي فتا يا بعد كيا يا بعد بايا زي فتا سما الله يجي إنه يخرج من ضئ هذا قوم يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم وصيامه مع صيامهم يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية فأينما لقيتموهم فاقتلوهم فإنهم شر قتلى تحت أديم السماء. yana juyawa manzo Allah ya ce wannan mutum a tsatson shi zuriya za ta fito, ɗayanku zai rena sallah ta in yaga sallar su, ɗayanku zai rena azumin shi in yaga azumin su, amma ba mutanen kirki bane duk da yawan sallar su, duk da yawan azuminsu, domin za su fice daga cikin addini kamar yadda mashi ke ficewa cikin kwari da baka. In kun haɗu da su ku karkashe su, su ne mafi sharrin halittar Allah da suke rayuwa a ƙasan sama. Sai an baci sauran hadithin. To akan irin waɗannan mutane masu sukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da wannan aya. Kuma kusan wani abu, har yanzu 'yan ikhwan, 'yan buraza da suka gwamnati, wallahi ba don koyi bane, don kuɗi, don ba a ba su ba. Mukaman kuma da shugabanni suke kai, su suke nema. Wallahi tallahi, duk wanda ka ji na sukar gwamnati, an cire tallafi, an sa haraji, an yi kaza, ga tsaro nan ya tabarbare, an ki maganin tabarbarewar tsaro, an ki kaza, duk wanda ka ji na sukar gwamnati, wallahi tallahi ɗaya ne daga cikin wannan mutanen. Ya sani ko bai sani ba, ku kun yadda ko ba ku yadda ba, kun sani ko ba ku sani ba, haka abun yake. Shi yasa cikin wata hadisin yace in sun fito ku kashe su, in sun fito ku kashe su, in sun fito ku kashe su, dan annabi ya gwada mana za su tasalsuli ne cikin al'umma ta. Za a ta masu irin wannan ra'ayin, za su ta hitowa, za su ta bayyana ne. Da haka shaidun kuna malamai da ke sukar gwamnati,
mu dai gwamnati mu ta jihar Zamfara ba ta da masoka ko kuwa a da Allah ku faɗa mini to ina ruwan kuma shi a nan gwamnati. Annabi ya ce ko da an danne maka haƙƙinka ka neme shi a wajen Allah. Haka annabi ya ce mu yi haƙuri. Da haka kar ku shiga cikin masukar gwamnati, ku yaba ma gwamnati, ku roki Allah, Allah ya taimaki gwamnati, ku roki Allah, Allah ya mata jagoranci. Abinda ake yi wanda ba daidai ba, ku roki Allah, Allah ya sa a yi daidai. Da haka mu muna roƙon Allah, Allah ya taimaki gwamnati. Ha ban ji ba. Ka ji magana kan yawwa. Thumma qala ta'ala, sannan Allah ya ce munabbihan lahum, Allah yana faɗakar da su alama huwa khairul lahum, akan abin da ke shine alkhairi gare su, min zalika akan abin da suke yi. Faqala walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raghibun. Fatadammanat hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai girma ta kunshi adaban aziman, ladabi mai girma, wa sirran sharifan da sirri wanda yake madaukaki, haithu ja'ala rida, domin Allah ya sanya yadda bima atahu Allah wa rasuluhu, da abinda Allah ya ba mutum da manzon shi, wa tawakkul da dogara ala Allah wahdahu, ga Allah shi kadai, huwa shine cewarsa hasbunallahu, Allah ya san mana. Wakadhalika ar-raghabatu ila Allah wahdahu, da kuma kwadayi a wajen Allah shi kadai, fit tawfiqi da ta'atir rasuli, da samun tawfiki ga yi wa manzan Allah da'a, wa imtithali awamirihi wa tarki zawajirihi, ta yin abin da ya ce a yi da barin abin da ya tsawa a kansa, wa tasdiq akhbarihi, da gasgata maganganun shi, wa iktida'u bi atharihi, da aiki da abin da ya zo da shi na sunna. Allah ya datar da mu, Allah ya muna muwafaqa.